Assalamu alaika ya kashi fulgun mati Muhammadina, mai suna shi da Allah wuri ɗaya jalla Ubangiji na ja ko baki jina, yabo ne ba hululu nake maki tanka man nufina. Allah ne ya faɗa ni na ja'atu ba ƙarya muke ba. Itankawa ya ba ki sa bakin ki mu da sako. Mu roƙa inda roƙo yake tasiri masu miko. Aljanna suke rabawa gaba ɗaya ba naira ba fanko. Naja'atu ce ta annabi ni dai 'yar asalin Kano ce. A waƙar ɗan Amina Muhammadu bana noce-noce. Ni ne jikan Jibril jikan Ibrahim ɗan Yahaya, baban Zainab Kabiru Classic gani uban Yahaya, uban Mahmud uba ga Muhammadu baba gun Safiya. A sadda ina yabon wasu can lalle na cuci kaina, yanzu na gane daɗin yabo lada ba ta bari na. Ina birnin Magaji da Alyusha da Duro da Banti, da Intelligent da MD Yano City kullum sitati. Mu dawo duk da saura masoyan juna mai kawance, wajen begen Muhammadu tare da ku hankalin mu kwance. Hankalin mu kwance, hankalin mu kwance. Dan Amina sannu da fama annabi, rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu, kai ne lafazina. Dan Amina sannu da fama annabi, rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu, kai ne lafazina. Dan Amina sannu da fama annabi, rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu, kai ne lafazina. Rabbana Allah burin mu cika muna, ka hana muna tumka, saboda zunubai sun muna dumbuje sun hana muna wanka. Ta'ala Allah ga kokon bara na fasa kuka, banda kowa bani da komai wahidun kai ne da fa'ina. Dan Amina sannu da fama annabi, rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu, kai ne lafazina. Idan darajar annabi Adamu don Nuhu don annabi Musa, idan Kalilullah Ibrahim annabi don annabi Isa, idan dalilin Yakubu domin Yusufa don dukan zuriyarsa, saboda mafificin su Muhammadu hazikin lamarina. Dan Amina sannu da fama annabi, rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu, kai ne lafazina. Ya tabaraka Allah barni da godaben ka na bege fere, na narke cikin ƙaunarsa na dawama in kasantu tsaye. In rike begensa ya zan ba garwaye, ganyen duka ɗanye ya zan sanadin tsira ta lahira da uwa da ubana. Dan Amina sannu da fama annabi, rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu, kai ne lafazina. Rabbi salli wa sallim inda Muhammadu adadi na halitta, abun fahari da yabo na Khadijatu natsuwar zuciyata. A wanga salati sa ahali na sa 'yan gida mai tsafta, da doyar da Allah ga sahabatu masu kaunar juna. Dan Amina sannu da fama annabi, rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu, kai ne lafazina. Karama ta barzahu jalla kayo dadi kun shehun naina, kamar shehuna Usman bin Fodiyo hadimin addina, su dan ashafa har ma mamman tukur na matulki gwanina, da mallan namo da waɗannan maluma sun tsaya bisa sunna. Dan Amina sannu da fama annabi, rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu, kai ne lafazina. Salamu alaikum dangi al'umma masu sauraro na, Kabiru Classic ne ko yanzu ma na taho da yabona, ga annabi wanda nake so zai yawa shi ya zan ra'ayina, abun fahari na baban Fadima darajar sha'anina. Dan Amina sannu da fama annabi, rayuwa
gaba mai girman daraja, na fi son ka da kowa, kowa da uba har ma zuri'a duka ba su kai mani nawa. Da shi ni ka kuri sonsa da gaskiya, ka cire mani kewa, da na yabi annabi banda bakin ciki ko dare ko rana. Dan Amina sannu da fama annabi, rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu, kai ne lafazina. Salamu alaika madafar talikai, babu wasa ba, tudun dafawa kowa ya hai, to ba zai kai to ba. Da sonsa ake yar tsere da kauce, fajirai ba su zo ba, da kambu da girma sai mai annabi, shi yake tare juna. Dan Amina sannu da fama annabi, rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu, kai ne lafazina. Da shi aka samun daɗin duniya kuma gobe a tsira, ina kaga an ɗaukai an kunyata kwamfi baya asara. Da zarar kai mafarki ne daɗa ka gagar tsara, yabonsa da daɗi ga lada tari kuma ka wuce kuna. Dan Amina sannu da fama annabi, rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu, kai ne lafazina. Habibullahi masoyin mai duka, shi yake da fadila, kowai kibiyar ka na Aisha ya ɓace ya faɗi ga lala. Mai daidaita kan shi da annabi ya shige a duhu tsaka zalla, ko a gobe kiyama girman annabi Allah zai nuna. Dan Amina sannu da fama annabi, rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu, kai ne lafazina. Ku kawo gwanin ku mu nuna Muhammadu, kun ji namu gwani ba, ina wanda ke a cikin kalmar shahada in ba shi ba. Kowai yi ibada babu Muhammadu, to a ce bai yo ba. Abduhu wa rasulu da shi a ikamatu, mai gidan maimuna. Dan Amina sannu da fama annabi, rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu, kai ne lafazina. Maganin dukkanin cuta na Khadijatu, rahamar rahamani, lullubin lullubi shafin wa mushaffa'u, dan tsatson adinani. Kashe bulgun mati ka goge bakin cikin hadarin zamani, in har na tuna da ina da Muhammadu sai na sha kurmina. Dan Amina sannu da fama annabi, rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu, kai ne lafazina. Dan Amina sannu da fama annabi, rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu, kai ne lafazina. Tahirun tsarkakakke mai tsarkin tsatso, asalin managarta, shi yake da zuri'a babba a duniya wacce babu kamarta. Sharifai jinin girma yan Fadima, kowa ke yawa gata. Na taho da yaban kakan ku kai ni can a gidan ku na kwana. Dan Amina sannu da fama annabi, rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu, kai ne lafazina. Ku karbi wanga yabo don Allah ku ce kabir, mai yarda da kai nan za ni shiri in sayyana baituka madahi shiryayya, gami da sujuda domin godiyar Allah mai miya. Sahabbai sun ce maganar haka nan take, son su yi mun rana. Dan Amina sannu da fama annabi, rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu, kai ne lafazina. Ko da amshi ko ba amshi nake baitukan yau ga dahi, Kabiru kilasin mun bi da abuwar amshi da yahi, don mu yo tarayyar lada mai yawa ko rana da sahi. Shi kadai ni kawa madahina nasa da ke dukan ilimina. Dan Amina sannu da fama annabi, rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu, kai ne lafazina. Kai ku zo mu yabe shi mu dace yahi, aiki na zumuti, idan har ya karbi abin da nake masa daɗi bisa daɗi. Duk ran da na sake mafarkin annabi sai na raba kuɗi, na yi walima na yi buki don shukura a gurin rabina. Dan Amina sannu da fama annabi, rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu, kai ne lafazina. Kilasin ni masoyin annabi
ba ina fahari ba. Na gade yabansa da kauna ta duka ba zan gajiya ba. Ko da iska ya zo ya ga rawar ka ba bai zan sanadi ba. Wanga al'amari da ba sabo bane ni Kabiru na. Dan Amina sannu da fama annabi. Rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu kai ne lafazina. Da na ji ana bege ga Muhammadu tun ban wayo ba. Walwala shauki murna da farin ciki in gaban gazama ba. Nai zaton nai yabansa ya mazarce haka ni ba ilimi ba. Gashi na fara da kaɗan Allah ya sa har iyakar raina. Dan Amina sannu da fama annabi. Rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu kai ne lafazina. Idan na ji alburda ko kurda ba ko hamziya bale diwani ko shiriniya sai su sani hawanya. Soyayyar ma'aiki ke sa yin tuna da mazan maya sun kwashe rabo da daraja maya kai wayo kaina. Dan Amina sannu da fama annabi. Rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu kai ne lafazina. Ina ga fadar bege shi da su Rabi'u nan cikin zamanina da sun ka rike bege na modal samu lafiya suka zauna. Sun gama lafiya da yawa kowa yana dan mahar masu janna. Ashe an saka mani kaimi in rike har iya zamanina. Dan Amina sannu da fama annabi. Rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu kai ne lafazina. Mun tsaya nan ga annabi da Muhammadu in ji Alhaji Shata. Ina ji kwarai a jikina ya raba ta cikin zuciyata. Bale ni da na aje kowa sai mahaifin Fatima binta. Sansana a cikin kalbina rabbana kai ne shaiduna. Dan Amina sannu da fama annabi. Rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu kai ne lafazina. Waƙoƙin hululu da nice na aje na dau mai girma. Baruwa na da zagi to kuma ban kulawa da mai mani gulma. Na ga samu fofo ba ni ganin rashi wani ba shi da dama. Ya hana ni yabon manzo na yanzu in sake masa suna. Dan Amina sannu da fama annabi. Rayuwa ta banda kamar ka Muhammadu kai ne lafazina. Rabbana sa kama ubana har uwa ta daɗa masu lada. Har iyali da dangi har ma yan uwa na gaba ɗaya har da masoya musulmi bar mu da annabi shugaba Mahmuda. Da da mu na son safiyayye mursali na mahaifin nana. Dan Amina